kuma sai ya faɗi manya-manyan sakamako da zai ba mu guda 4 a lahira. Sannan sakamakon nan da zai ba mu guda 4 wanda ayan nan ta zo da shi, na farko akwai maganar ruwa, wanda duk da ɗan adam yake yana buƙatan wato ya zama akwai ruwa a gurin. Sannan na biyu akwai 'ya'yan itace, wanda ɗan itace kusan ma rayuwa a kansa ake yi gaba ɗaya. Simar ne da zira, duk abin da kake ci a duniya ko ɗan itace mai tsiro, wato ko tsiro ko ɗan itace. Kuma ko abincin da muke sarrafa na yau da gobe in ka kalla, ai dai baya wuce tsiro ɗin da ɗan itace. In ka kalli tuwo da miya misali, ai za ka ga tuwo ko dai na shinkafa ne ko na masara ko na dawa ko ma na me, za ka ga tsiro ne. In ka kalli miya za ka ga thimar ne, za ka ga tattasai ne da tumatiri da alayyahu da dai kayayyakin dai shuka ne. To sai Allah ta'ala dan ya ja hankalinmu cewa abin da zai mana a lahira abu ne da zai faranta mana rai ya mana daɗi, sai ya haɗa mana gonaki. An ce gona ko an ce jannat, an ce gona ana nufin wani yanayi ne mai kyan gani, ko anan aka ce yana da lambu ko yana da makekiyar gona. An san wani guri ne da za ka iya suranta shi a ranka, wanda akalla za a samu abu 3 a ciki. Za a samu inuwa, za a samu sanyi, kuma za a samu abin tsinka kala-kala, kuma ido zai ga abin da zai faranta masa rai a cikin gonaki in ya shiga. Sannan kunne zai ji kukan tsuntsaye suna yawo suna shawagi a sama, wanda wannan ma zai faranta masa rai. Sannan zai ji sanyi a jikinsa. Ma'ana ni'ima za ta zo masa ta ɓangarori da dama. Za ta zo masa ta ɓangaren kunne, so da zai ji sautin tsuntsaye a tsakanin kwarran 'ya'yan itace, wanda hakan zai faranta wa kunnensa. Sannan zai ga koraye da shuɗaye kalolin 'ya'yan itace, wanda zai faranta wa idansa. Sannan zai ji sanyi, wanda sanyin nan zai faranta wa gangan jikinsa. Sannan zai tsinka ya ci, wanda cin kuma da zai a baki zai faranta wa bakinsa. Sannan zai ji ƙamshi na wato 'ya'yan itacen nan da fulawoyi da furanni, wanda hakan zai faranta wa wato hancinsa. Kenan waɗannan hawas ɗinka guda 5 duka idan suka shiga gona duk sai sun ji daɗi. Hannunka zai ji daɗi, jikinka zai ji daɗi, sannan kuma hancinka zai ji daɗi na abin da zai shaƙa, bakinka zai ji daɗi na abin da zai ci, kunnenka zai ji daɗi na abin da zai ji, sannan idonka zai ji daɗi na abin da zai gani. To sai Allah ya gaya mana duka a cikin aljanna dangogi na ni'imomi daban-daban waɗanda za su faranta wa mutum rai. Sai kuma ya ce tajari min tahti al-anhar. Al-anhar, an ce anhar, Allah ya fassara mana a cikin suratu Muhammad cewa nahar ɗin nan ba guda ɗaya ba ne, anhar aka ce. So dangogin wato abin ɗin da za fiha anharu min ma'in wa fiha min laban, min asalin musaffa, min khamrin. So akwai abubuwa guda 4 wanda waɗannan teku take bayarwa. Daga ciki akwai tekun zuma, ba fa zuma irin ta duniya wanda tsuntsu yake amanta ko yake kashinta ba. Sannan da madara fa ba irin wacce aka tatso a jikin saniya ba. Da kuma ainihin giya, ba fa giya irin ta duniya wacce take mai bugawa ba, sharaban tahura, ina lahira mai tsafta ne. Sannan kuma da ruwan ma Allah ya ce ba fa irin ruwan zartsi ko irin ruwan da za ka sha kana guntse ido ko kana ɗaura baki ba ko kana ɗaure fuska ba. A'a, duk abin da zai faranta maka rai ake so a yi maka, an tanada, an san ka, an san abin da kake so. To da Allah ya gama faranta maka da wannan aljannar, sai kuma ya ce maka akwai dangogin 'ya'yan itace iri-iri, ko ba a faɗi da kaza ba a nan gurin, domin a yankuna za ka ga a cikin dangogin 'ya'yan itace muna da su kala 2. Akwai alami, wanda ko ina ka je a duniya akwai shi, don haka ne ma ka ɗaga shi kowace ƙabila za ta gaya ma sunansa. Akwai kuma ɗan itacen da mantiki ne, ba za ka same shi a can ba sai dai ka same shi a can, ba za ka same shi a can ba sai ka same shi a can. Ta yawa lokacin da aka ce kala kaza sai ka ce ai ni ba ma san kala kaza ban san shi ba. Sai Allah ya ce za a zo muku da dangogin 'ya'yan itace irin wanda kuka sani a duniya. Har ma watakila idan ka ɗanɗana za ka ce ai wannan wa utu bihi mutasha, ai wannan rizqina min qabl, kamar an taɓa mu irin wannan, ko an taɓa zuwa mana da wannan. A fassara ta ce watakila an zo musu da shi sau ɗaya ko an ƙara zuwa da shi, ko kuma a wanda suka sani a duniya irin wannan kalar da kake ci kake jin daɗi, to da irinsa za a faranta maka rai. Ta yi wa kai mailinka zuwa ga ayaba ne ko zuwa kankana ne. Shi yasa wani abin mamaki in ka kalli 'yan itacen nan za ka ga sun yi amfani da sura irin ta jikin mutum. Akwai ɗan itacen da za ka ga ya kama da zuciyarka,
akwai wanda zaka ga ya kama da hannunka, wani ya kama da kanka, wani ya kama da idanka, wani zai ga kamar hanci gare shi, wani kamar baki gare shi. Sannan kuma wani zaka ga ci ake, wani sha ake. Duk da mu a yaranmu sai a ce ya ci ayaba, ya sha kankana, ya sha mangwaro, ya sha lemo, ko ya ci inibi. So akwai wanda zaka ga muna fassara shi da kalmar ci, wani muna fassara shi da kalmar sha. Amma abin mamaki zaka ga wani da ake sa ci din, ake sa sha din, sai ka ga shi ma mai ruwa ne, amma sai a fassara shi da ci, wani a fassara shi da sha. Ma'ana akwai abinci, akwai abin sha a cikin 'ya'yan itace, akwai kuma ɗin da ƙanshin su ma kaɗai yakan gamsar da kai kafin ka kai ga ci ko sha. To sai Allah kuma ya gaya ɗan adam abin da yake so na uku, shine ya ce walahum fiha azwajun mutahhara. Sannan akwai mata. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.